Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan channel na Ishara TV Arewa, don Allah ka danna mana subscribing kuma ka yi liking na bidiyon nan, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Za ku saurari bayanin da Sheikh Yusuf Musa Asadu Sunna ya yi game da harkan tsaro da kuma abin da yake faruwa yanzu. Wani daga cikin 'yan uwa da ke yankin jihar Zamfara ya turo min da murya halin da ake ciki a wasu yankuna guda 6 wanda suke da alaka da Maradu. Bari ku ji. Ina wani sallama ta addinin musulunci, musamman tun daga babban malamin mu Malam Sheikh Malam Asadu Sunna da sauran yan uwa da suke da tunani irin nasu na alkhairi akan abin da ya shafi ganin an kawo ƙarshen matsaloli na tsaro na wannan ƙasa ta mu. A madadin ni matsayina na ɗalibi na wurin malam da sauran kuma ɗan uwa da kowa na duniya yana sanarwa da cewa halin da muke ciki a wanda ya shafi yankin mu na Zamfara, mu especially Maradun local government, hakika muna cikin jarabawoyi sosai waɗanda yanzu haka wannan garin namu dare da rana duk ɗaya ne a wajen barazana da samun matsala sakamakon rashin jituwa da ya ƙara kamari tsakanin waɗannan yan asakai da waɗannan yan bandits ɗin. Hakika rashin zaman lafiya ya ƙara dawa sabo, saboda wayansu ba su yarda da wannan sasancin ba da ake neman a yi tsakanin waɗannan bayan Allah da su waɗanda suke yan asakai. Wannan abun ya sa su ma sun fusata yan bandits ɗin. Duk wani wanda yake mutum da ya fito yanki mutum daga garin Maradun Local Government, garin Faru na aka haife ni da iyayena da kowa suna ciki yanzu haka, da sarakai da kowa. Sannan akwai garin Jambako, shi ma babban gari ne. Sannan akwai garin Gora na Waye, shi ma babban gari ne. Sannan akwai garin Kayan Maradun, shi ma babban gari ne. Sannan akwai garin Koko. Duka waɗannan garuruwan titi ɗaya ne, hanya ɗaya ne gare mu a tsakaninmu da zuwa Talatin Makwara, an fito wacce hanyar ta daga Kaura na Moda. To sai kuma garin Tsibiri. To duka waɗannan garin da Damaga duk karkashin Maradun na gamin ne. Hakika wannan abun ya yi kamari tsakanin 'yan asakai da duk inda suka ga wani balatani za su kashe shi. Wannan haka abin yake ya faru. Kasuwan garin ma sun daina zuwa kasuwar Faru, tana ci ranar wato Laraba. Idan aka ci kasuwar Talatin Makwara ranar Talata, ranar Laraba shine kasuwan garin Faru, garin mu yanzu ne da ake magana. Sannan kasuwan ranar Alhamis a jishin Kafi. Wayannan kasuwannin nasu suna tafiya collectively ake cewa wannan kasuwannin. To amma gashi abin da yake faruwa yanzu, ni kaina yanzu da nake wannan magana an kashe yan kwana, kuma yanzu yau ma an ɗauki sarar kwana daga ciki. To abin da muke fata ne su malam kamar yadda aka samu wannan zaman lafiya a Kaduna ta sandiyar su. Da kun ji shi kansa an kashe wasu daga cikin 'yan uwansu, ya faɗi wasu ƙauyuka guda 6. Yanzu wasu guraren da ake samun sauƙi kamar jihar Kaduna can abubuwa sun ƙara. Yanzu haka akwai matarsa ɗaya daga ciki mahaifiyarta tana hannun 'yan bindiga. Wayannan ƙauyukan kusan guda 6 da ya lissafa su sun makansu matsayi in dai sun gaba Fulatani ya gita sai sun kashe shi. Su kuma 'yan bindigan sun makansu matsayi in dai mutum daga ɗaya daga cikin ƙauyukan nan guda 6 yake in sun kama shi sun kashe shi. Dan Allah wannan abin ina za a yi shi? An faɗa muku an ce wannan ba ita bace hanyar solution ɗin matsalar nan. Wasu sun ce a'a a ci gaba da bala'i haka, saboda kai baka je inda bala'in yake ba, ka gan shi da ido. To yanzu wannan an kashe 'yan uwansa, yanzu haka maman matar shi tana hannu. Ya ce ran da suka ɗauke ta, kuma laifin kawai shine ta fito daga waɗannan ƙauyukan kuma mace ce. Yanzu an tafi da ita da wani yaro, ita ba waya, yaron ba waya. Kuma gashi ba yarinya ba, ballantana a ce tana da ƙarfin haddan da za ta yi haddace wayan wani in an ji daga can su kira babu. Ɗazu-ɗazun nan nake jin wasu rahotanni a wasu kafofin yaɗa labarai. An ji an ɗauko hoton wata mata an haɗa da wata tsohuwa an ce wai Ado Aleri ne. Wai matarsa ta je aikin hajji da mamarsa, wai an yi ram da su a can ina a san Saudiya. Wannan bidiyon ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Duk wanda kaga ya buga wannan a kowane gidan jarida ƙarya ne. Ka ji ta daga bakina. Adamu Aleri bai da wata mata da ta tafi aikin hajji, bai da wata uwa da ta tafi aikin hajji. To amma in ba sa'a ba yanzu
tsautsayi ne zai gitta a ga wata bafulatana tunda ai yan TikTok ne suka fara ɗauko hoton wata bafulatana suka haɗa da shi da ita sai aka ce ga matarwa gashi sai aka haɗa haka aka je aka ɗauko to yanzu in ba sa'a ba haka za a ce ita waccan da aka ɗauki hotonta aka yaɗa wa duniya aka ɓata mata suna matar wane bata san shi ba ta da alaƙa da shi ma bi da alaƙa da ita ina suka haɗu kawai a jinsi shi ba fulatani ne ita ma ba fulatana ce sannan muƙaddara da gaske ne mamarsa ce ko matarsa ce tsakaninmu da Allah a musulunci da dokar ƙasa dole ne abin da shi yake yi na laifi ya zaman su suna da alaƙa da laifin to amma me yasa mutane suka yadda cewa in haka ne a yanzu ya halatta wai saboda ita ta haifi munan cikin gari da muke rawa iyaye nawa ne suka haifi 'yan daba ba za su kirgu ba to in ko haka za a yi hukunci to duk inda wani ɗan daba yake to ya kamata a kamo matar shi da baban shi da yan uwan shi a yi musu hukuncin da ake ganin za a yi mawa rigimar fa da muke Qur'ani ne yace fa wala taziru waziratun wusra ukra bahaushe yake shi kakan haifi mutum amma baka haifi me ba halinsa ba a dokar ƙasa da aka yi sabuwa da dokar Allah ba a yadda a hukunta wani da laifin wani wannan fa shine rashin adalcin da muke magana ana yi a ƙasar nan to ba al'ummar da aka yadda a musu wannan hukuncin cewa in dai an samu wani yana da laifi a cikin su a hukunta har wanda bai laifi ba sai al'ummar fulani su kada aka yi wannan rashin insafi yanzu kwanan nan ga wannan rahoton yaro ne a nan jihar Kano mahaddacin Qur'ani masu kwacen waya suka zo suka kashe shi kuma malamin addini yanzu ya kuke tsammani da 'yan bindiga ne suka kama shi a daji aka ce sun kama mahaddacin Qur'ani ai na Katsina nan da suka kama shi ba su kashe shi ba cikin Ramadan haka ne amma ai kaga yadda duniya ta yi me ta yada to yanzu ga wannan rahoton a cikin garin Kano masu kwacen waya ka gan shi a jihar Kano a daren jiya Asabar wayewar garin wannan rana ta ranar Lahadi. Rahotanni sun tabbatar da cewar matashin mai suna Jabir ya gamu da ajalin nasa ne akan hanyar gidan sarki a cikin adaidaita sahu inda yake kan hanya daidai lokacin da aka yi zargin masu kilisa sun haddasa cunkoso a nan ne kuma masu kwacen wayar suka yi amfani da damar su tare da illata shi a kokarin kwatar wayar hannunsa inda anan ne kuma bai faruwa ta faru da yanzu haka yan uwansa suka tabbatar da rasuwarsa alaramma Jabir Lawan Abdullahi masanin Alqur'ani ne kamar yadda yan uwa da abokan arziki suka yi masa shaida mai matukar kwazo da kokari kuma malamin Islamiyya sannan goga ne a fannin boko domin ya kware masanin kwamfuta ne matuƙa gaya da yake ɗaukar first class kamar yadda abokansa suka tabbatar da hakan a bangaren boko inda zuwa wayewar wannan safiyar ta ranar Lahadi 18 ga watan 5 na shekarar 2025 tuna aka gudanar da jana'izarsa a unguwar Rijiyar Zaki da ke a jihar Kano. Sunana Fahad Kabir mai kata. Kun ji mahaddacin Qur'ani shekaran jiya a bangaren kwamfuta da post class yake fita don aka yi jaraba amma saboda waya wasu sun kashe shi a cikin keke na a garin Kano. Lala idan wa'annan suna da ƴan uwa iyaye idan da za a kama su dan Allah laifin su ya shafa ko ya shafi dangin su to in haka ne abinda fa muke so a fahimta a dabbaka kenan wanda aka kama mai laifi shine wa in ko aka ce wannan ita ce formular to yanzu da za a kama waɗanda suka je suka kashe wannan mahaddacin Qur'ani malamin Islamiyya gogaggi a gidan boko wanda yake karanta computer science yake fita da post class suka mai wannan kisan kuma a cikin garin Kano yanzu ku kaddara da bandin ne suka kashe watakila in ba dan da nake faɗa ba yanzu wani bai ma san an yi ba kada wani ya fahimci cewa a'a muna tunda Allah ya ce wa annabi wala takul lil kha'inina ba yadda za a yi wani ya laifi mu zo mu kare shi dan duk wanda ya banna ka kare shi a duniya baka isa ka kare shi a gaban Allah ba amma banna kowaye sunantawa yanzu da wannan dan a cikin gari suka yi ta dan ba fulani suka yi ta ba sai ta halatta ce wannan bannar daidai ne ko ita ma banna ce to adalci muke so a yi yanzu wanda suka yi wannan bannar da za a kama su duk hankali mai kyau da tunani ya san wanda suka yi bannar su ta shafa bata shafi iyayensu ba da danginsu da wanda ke da alaka da su
to wannan shine insafin da muke so a yi. Mabannaci ko a daji yake in yi banna shi bannace ne, amma a ce a hukunta shi sannan a hukunta duk wani jinsi irin nashi saboda wani ya yi banna, tsakaninmu da Allah mu faɗa ma kanmu gaskiya wannan abin akwai adalci a ciki. To wannan shine abin nan kai magana wani sai ce ai kana goyon bayan ta'addanci saboda kawai to ta ina za a zauna lafiya da irin wannan son zuciyar da wannan rashin tsoron Allah da wannan rashin adalci. Allah ce mana was samaa rafa'aha wa wada al-mizan, zai ce mana Allah ta tsagau kada mu kuskura mu wuce gona a cikin ma'aunin da Allah ya aji. Yanzu wannan bangaren ina ba magana yin adalci, a ajiye kowane abu inda ya kamata a yi a ajiye shi. Ita ce rigimar da muka yi ta yi da mutane kuma ita ake ta yi. To yanzu